kar ka taba auren matan nan da zan lissafo guda bakwai. Kar ka aure su in kana son zaman lafiya. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon video mu. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna kararrawa domin samun sanarwa da zaran mun dora video mu. Yau ina tafe da list din matan, mata guda bakwai. Yanayin mata guda bakwai da bai kamata kwata-kwata ka aure su ban kana son zaman lafiya. Abin da yasa nake fadan haka shi duk lokacin da aka ce zamantakewa na aure kowa yana fatan ya dore ni har mutuwa ta raba. Ba dadi ka je ka dawo, mace ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, zai kaddaran Allah ya dora maka bayan da za ka yi. Haka kuma ba dadi namiji ya dinga sakin mata anyhow. Kayi daya, kayi biyu, kayi uku, kayi hudu, kayi biyar, shida, haba kai ta aura kana saki ba dadi, bai kamata ba. Ba mutuncin ka bane, ba mutuncin matan da kake aura bane, ba mutuncin ƴaƴanka bane. Ka rarraba yara, wannan uwarta daban, wannan uban shi daban, wannan uwarta daban, wannan uwar shi daban. Lissafin mata guda bakwai wanda ba za ka aura ba, bai kamata ka aure su ba. Na farko shi ne, na farko ko in ce na farko ita ce macen da bata cika mace ba. Ina nufin karamar yarinya. Idan na ce karamar yarinya, wanda eto ko ta balaga dai bata san menene auren ba, bata san menene aure ba. Ita kawai yanda ta fahimci aure gida ne na jin daɗi, za ta zo ta kwanta, kai a matsayinka na miji kai za ka kula da ita. Kar ka aure irin wannan mata. Duk da na san, duk da na san akwai manyan maza wanda suke sha'awan auren irin waɗannan ƙananan yara, wanda za ka ga to mentality din na yarinta yana nan. Akwai kuma ƙananan yaran da za ka ga suna da wayo, sun samu tarbiyya, wanda sun san an koya musu cewa zaman aure, gidan aure ba gidan hutu ba ne, gidan ibada ne, bauta da neman lada. Akwai su, za ka ga yarinya shekara 12 in ta fara zana maka zamantakewan aure sai ka yi mamaki. Ta san in ta tashi ita ya kamata ta gaida miji, ita ya kamata ta sa mishi ruwan wanka, ita ya kamata ta yi mishi hidima, ta yi mishi abubuwa. Akwai kuma wanda za ka ga shekaranta 20 ko 20 da amma ba ta san menene aure yake nufi ba. Kawai ta ɗauka aure za ka je ne ka kwanta, kana da freedom, kana da wanda zai kula da kai, za ka kwanta bacci, shine kawai aikin matan aure. To wannan mace ko da shekaranta 30 irin wannan bata cika mace ba. Abin da nake nufi kenan, ka nemi matan da ta cika mace, ta san menene aure. Mace ta biyu a jerin matan da bai kamata ka aura ba shine, ko in ce ita ce macen da bata kuskure. Macen da bata kuskure ita bata yadda tana kuskure ba, ita a rayuwanta bata laifi. To wannan mace bai kamata ka aure ta ka zauna da ita ba gaskiya,
saboda za ka yi ta samun matsaloli daban-daban abin da ya yi maka daidai ta ba daidan ta bane. Mace ta uku ita ce macen da tafi ƙarfinka. Karka auri macen da tafi ƙarfinka. Ba wai ƙarfi a jiki ba. A'a, ƙarfi tafi ƙarfinka ka san kai baka da abin da za ka iya kulawa da rayuwanta. Idan ka saki ka auri wannan matan, to akwai matsaloli da dama da za su biyo baya ka shirya musu. Saboda macen da ba za ka iya maintaining ɗinta ba, komi nata mai tsada ne. Ita ba ta yadda da simple rayuwa ba. Ba ta yadda da simple rayuwa ba. In zani ne sai ta sa super ko embellish ko yanzu shi ake cewa menene shine yanzu babban super ko embellish in mai za ta shafa mai tsada ne ba za ka auro irin wannan matan kai kana da ƙarfin da iya ƙarfin ka kawai vaseline za ka iya siya ba ka auro matan da a gidansu ko in ce a gidanta ila ita kadai ne ko tana gaban iyayenta ka aure ta tana shafa man dubu kaza ka san ba za ta shafa maka vaseline ba daga nan zaka fara samun matsala ko macen da abincin da take ci ma ita bata iya cin tuwo ba. Ila shinkafa bata cin normal shinkafan da kai ka sani. Sai basmati. Basmati kuma kowa ya san yana da tsada. Ba za ta ci maka tuwo ba. Kai kuma ƙarfin tuwon nan kake da. Daidai ƙarfin ka tuwon nan zaka iya providing. Kar ka auri wannan mace in kana son ka zauna lafiya a zaman aurenka ka zauna lafiya a gidanka. Mace ta hudu a jerin matan da bai kamata ka aura ba ita ce rigimammiyar mace. Mace mai masifar rikici. Mai rigima. Abinda ta san ya fi ƙarfinta ta ce ita shi take so. Mai rigima za ta yi ta rigiman nan ta sa ka a rigima bai kamata ka auri wannan mata ba rigiman miya ita ko da yaushe rigima kawai ba zaman lafiya ita kullun kawai abinda ta sani a bata ita dai kawai rigima ita fa ba ruwanta da wani excuses kawai ita kullun rigima in ka fita rigima kana tare da abokananka rigima ba ka da kwanciyar hankali da kaga wayanta sai gabanka ya fadi me amfanin zama to tun farko ma kar ka fara da ka fahimci mace wannan rigimammiya ce ku yi hannun riga kawai shi ya fi maka sauki mace ta biyar ita ce mace mai magudi in na ce mace mai magudi kusan abinda na ke nufi mace mai magudi munafuka nake nufi wanda ba za ta aure ka domin Allah ba ba ta zama da mutane domin Allah kawai ita amfanin mutane a wurinta ta yi amfani da su a lokacin da take da bukata ta wurgar da su shine magudin mace mata mayaudara wannan ba mayaudara ba in aka ce maka wannan macen mai magudi ce ka kiyaye ta kawai saboda za ta iya auren ka a lokacin da kake da wadata da zaran babu wadatan nan ba za ta jure ba
za ta iya zama da kai a halin da shi idan babu ya zo bata san wannan ba. Karka aure irin wannan mace. Duk macen da za ka aure ya kamata kai mata wannan gwaji. Idan ta tsallake. To, in kuma bata tsallake ba ka sa kai. Mace ta shida shine macen da tafi kowanne muni, mace mai zargi. Mace mai zargi ko macen da bata baka uzuri ba matan zama bane. Saboda in ka fita kana zargin kana tare da wata. In ka je gidan ƴan uwanka kana tare da wata, kana tare da abokinka kana tare da wata. A'a, bani da shi, kana da shi, ka hana ni ne. Mace mai zargi ba ta da daɗin zama gaskiya. Kuma za ku yi ta samun rikici. Auren zai zama ba zai zama peaceful aure ba. Za ka dinga yi kai da gidanka kana tsoro, komi kana ɗarɗar. Ba ka so ta zarge ka, ba ka so ta zarge ka. Kuma mace mai zargi ko mai kai mata fa sai ta zarge ka. Ko tare kuke kwana, kuke tashi, kuke wuni, kuke har bayi tare kuke zuwa. Ko da yaushe kuna tare wallahi sai ta zarge ka. So, ku guje mu auren mace mai yawan zargi. Mace na ƙarshe wadda ita ce ta bakwai da bai kamata ka aura ba. Ita ce macen da tafi ba ma aikinta ko sana'anta mahimmanci fiye da komai. Wanda turawa suke cewa career woman. In ka sake ka aure irin waɗannan matan. Ba wai ina kashe ma irin waɗannan matan kasuwa ba ne, a'a. Irin waɗannan matan ma yawancinsu za ka ga auren ba shi ba ne a gabansu. Saboda akwai bururrukan da suka sa a rayuwa wanda suke so su cimmawa. Ko da za su yi auren, auren bai da wani mahimmanci. Wannan burin nasu na kasuwancinsu ko na aikinsu ya fi aurenka mahimmanci. Idan fa lokacin aikin nan ya yi ba ta da wani abin saurara kuma. Ko idan lokacin sana'an nan nata ya yi ba ta da wani abin da za ta saurara kuma. Ko hira kuke yi da ita, hiran wurin aikinta za ta dinga yi maka office kaza, kaza kaza, ko kuma kasuwa kaza kaza kaza. Gaskiya ba su da daɗin zama. Kuma kana so ka zauna lafiya, kada ka auri irin waɗannan matan. Saboda za ka yi rayuwa cikin takaici, ‘ya’yan da za ka haifa ko in ce ‘ya’yan da za ta haifa maka kwata-kwata ba za su san menene daɗin uwa ba. Zai kasance za ka zama kai ne uwarsu, kai ne ubansu. Kaga kuma ai aiki ya yi yawa, ka yi aikin uba na nemowa, sannan ka zo ka yi aikin uwa kuma na kula da yara. Abin da yake faruwa kenan, ko kuma ta bar maka tarbiyyar yaranka a hannun mai aiki wanda baka san ko wane ne ba. Kaga yaro ya tashi da tarbiyoyi kala-kala, tunda mai aiki ba zai yiwu, zai yi wuya ka ga yaro an ce tun yana shekara ɗaya ya fara gane right and wrong har ya balaga a ce mai aiki guda ɗaya take kula da shi. Yana wahala. Saboda menene? Za a cancanza mai aikin nan, wannan ta fara ba shi tarbiyya. Ta tafi. Wata in ta zo, tarbiyya. Yana sa yara su taso fa. Wani zai ga bai ma san menene right, menene wrong. A'a, wancan da ta tafi ta nuna mishi wannan abun bai da kyau. Kar ka yi. A'a, wannan kuma da ta zo ta nuna mishi wannan abun ba wani damuwa ba ne don ka yi shi, ko kuma a'a yana da kyau ka yi shi. Yaro zai taso ya kasa gane abin da yake da kyau da wanda bai da kyau. To gaskiya wannan abin dubawa ne sosai. A Real Woman ɗin nan zan muku video na musamman
domin ba ku shawarwari. Idan kuna ɗaya daga cikin idan masu kallo na akwai ɗaya daga cikin kariya women, akwai shawarwari na musamman da zan yi muku idan kuka ci gaba da bibiyan mu. Insha Allah da haka na zo ƙarshen wannan video nawa. Da fatan kun ji dadin kasancewa tare da ni a cikin wannan video. Idan kun ji dadi ku danna mana yatsa, ku kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun videoyin mu da zaran mun dora. Nagode da kasancewa tare.